tashi waɗansu na doko har sashi maza yanayi ya sauya. Ganga ake doka mai tashi fage na daga sai mai mashi maza yanayi ya sauya. Rayuwa ta bani amintarwa da abin tsoro ne, mai yaudari a cikin kauna ku guje shi kamar dodo ne. Fito ya haƙi shi ya kamata mu ba tofin alzire, na kurkusa san ba shi da damar ya sha inuwa ta giginya. Ganga ake doka mai tashi fage na daga sai mai mashi maza yanayi ya sauya. Ina kwatancin san ka kamar wata tsoka ce a jikina, in aka zo taro tauraro na kai dai zan nuna. Ruwan ido ai ba shi da amfani mai yin sai daina, aman kiɗan gaibar rinjayarka zauna ka ji murya. Ganga ake doka mai tashi fage na daga sai mai mashi maza yanayi ya sauya. Tambarin masoya ne ke da jin sake gane, ni da ke idan an kalla mun dace. Tambarin masoya ne wacce yinsa zai gane, ya misa ashe bai sabo daidai ne. Mai baka ganga doka zan furta kalaman so, yanzu a tamfa mata ba sa ra'ayin so yan zamanin makalilan ne suka sanke so. Kin biya sarautar mata gona ke ce. Tambarin masoya ne wacce yinsa zai gane, ya misa ashe bai sabo daidai ne. Na yi adon sarka ba na samar jani, in na fito kai ne za ka saka na mizani. In kai ba komai ko an kyare ni, shi wanin ka ko an ɗauran zan kwance. Tambarin masoya ne wacce yinsa zai gane, ya misa ashe bai sabo daidai ne. Madara ta so na sha ciki na tambayar ba a siya, rubuwar ba sai dai tuntube ko dai zuwan akasi. Madara ta so na sha ciki na tambayar ba sai in dai da rai ka gama. Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an ta yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kapta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka. Kawai sai ku kapta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Har ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinki fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kapta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gaba da fina-finai ana so a koma bangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za ka kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota. Fece!